zo. Da sallamar da nake yi tu'o da jin amsawar masu gari, an sauka cikin girma to ga su rijala ina zikiri, da saukar masu isa da alfarma a gidan bashari, ya sharifi gidan ku kaje muku anan kewar ka muke da kansu. Ya gafirar zunubi ga Ali Sayyid kanmu da iya, da gaske muna kuka na rashin Imam Ali kanmu da iya, jinin daraja da isa da an kashe sa in ba sau, to ashe da ido zan kalli bakin ciki kafin sa'i. Ba mi tsammanin haka ba amma muna tuba tun da Sidi ya zo. Ya shahidin bal'arabe kai hidima ruhi da jiki, to da abin da ni na sani da addini duniya da baki, a raba mu tare da kai da irin hari na rashin sauƙi, to ban jin zan yafewa wannan ƙasa alatar da abin da ta zo. Ya gafirar zunubi ga Ali Sayyid kanmu da iya.